Allah ne ya baka ita kuma Allah ya zo karba kai shi abin da zan iya sai addu'a Allah hakuri sai addu'a kuma Allah ya saka shi ban alƙawari da kunkaron Dan mallam dan ni a kuma ta koma kirki na fada maka kuma har ta tole location ne kuma ban duka kuma dan ana fara min ta ai na ga ban ban kowa ma dan ba mun cika wurin muna ji zaman jira muna ji zaman jira na fara min ta ya ni dan kokari ya ta koma yarin yanki ne dan mallam da ta wuce dubu gaisuwa ta dawo dubu gaisuwa bar kai lai sai sa costume kenan ba akan ce wanda mun je comedy shooting a a Ani kawai da kamata a ga wannan. Barkan ku dai, barkan ku dai. Barkan ka. Hamdan membo ne. Ah ah. Bashi wuri. Kai dan bada ko? Na maza. Dan bada ko? Ah ah. Hamdan membo ne. Wato na fita ne daga shan location. Palmata. Sai na ga babu kawo a rado. Palmata. Sai nake tambayan ya ume shago. Palmata. Ina jama'an mu suke sai yake she mun wai an muke rasuwa. Palmata. Wai yarinyar ke menene ma sunanta? Palmata, yar gure shin nan. Yarinya mai tarbiya. An kashe ta. Tara su. She na shato ya kamata in bi ta fadama. In sassako mana abin da in mun zuwa zamu dan taba. Yawa. Palmata. Allah ji kanta. Amin. Allah buta gafara. Ya kamata fa. Oh, kai. Wallahi. Hande mai. Baran jin karba wuka. Hande mai. A gujin Palmata. Sannu fa. Allah ji kanta. Allah kara hakuri. Amin. Yarinya mai gano. Na'am. Sannu fa. Wani zai mun iskan cagarin nan. Be sani ku ko ne wai ba. Allah ne tara jama'a. A mushi dukan uban shi. Wallahi tallahi kina magana jama'a ba gamu ba. Ai ku ba ku fado mun ne bara nan. Jiya ba. Kai in ba shugaban kasa yana kula da. Yana sa mai yange fon shi ido ba. Wallahi tallahi zai ja dinga zage shi. Kuma kuna ji. Idan baba buwa ya soka mulki. Kusan wa zamu zaba? Wallahi rai. Zamu zabe mai rake an gomu ne. Shikenan. Ilu mai rake. Yawa. Shikenan ma. Ba gunshi ne maka zabe kin nan ba. Yawa. Kanin garbati. Mai rake an gomu. Ya iya no ma. Ilu, ai ya iya no ma rake. Ina ji kaman ya juke na sasuka ne fata gindin raken fa. Ku danna subscribe da kuma kararrawar sanarwa. Mun samun sabobin comedies din mu ba tare da an cire muku ko kubo a cikin wayar ku ba.